Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Dan Allah ko zan iya zama? Bismillah. Na san baka san ni ba, amma ban sani ba ko ka taba gani na. Duk da dai, na san baka san me ya kawo ni ba. Ka yi haƙuri ba da abin da zan faɗa. Dan na kasance kawai messenger ce. Ma'ana, 'yar aike kenan. Me yasa zan riga ɗari-ɗari? Bayan na san cewa a rayuwa dole akwai nasara akwai kuma faɗuwa. Ita dai nasara ta kasance ne kawai tana tafe da farin ciki, walwala da kuma annashuwa. Amma ita faɗuwa tana rusa dukkan farin ciki ne. In aka yi rashin sa'a ma, ta haifar da damuwa. Gaskiyar magana dai, ina son ka. Zan yi farin ciki idan ka ce kana sona. Haka kuma zan shiga damuwa idan ka ce ba ka sona. Duk da dai damuwan da zan shiga, ba za ta kai damuwar da zan shiga ba. Idan ka ce kana sona, kuma alhalin ba ka sona. Ina son ki, kuma ko da kin faɗa ko baki faɗa ba, dama yau na ci alwashin sai na faɗa miki.